mata kenan iyayen marayu daga kasar Najeriya a Kano suka nuna farin cikin su da wannan abu na alkhairi da ansar ta zo musu da shi da fatan Allah ya karu ba da lada Allah ya saka da ali Allah sa tukuncin gidan aljanna nayi jawabi walla Allah saka mana yawa nayi yadda iyayen suke nuna farin ciki kenan ga wannan abu da ya faru na alkhairi da wannan kungiya mai albarka take ka musu da fatan Allah zai sa komana wannan gudunmawa da yawa domin muna da su da yawa muna da mabukatan da yawa kuma gashi an gode Allah saka da alheri Allah ya kai mu bari Allah ya sa baɗin mu faka